Jaki? Me kake yi ne haka? Ai ina tunanin na katanga ba za ta yi maka wuyar ganewa ba. Mana. Amma ai katangar kamata ya ta zagaye kwalkwalina ba wai ta biyu ta cikinsa ba. Kwarai kuwa zagayen yankinka ba? Kalli nan ne yankinka, ni kuma nan yankina. Oho, yankinka? Kwarai kuwa yankina. Na taimaka wurin ceto Gimbiya, na yi rabin aiki saboda haka dole in samu rabin sakamako. Yanzu mai goma wancan katon dutsen wanda ya kama da kanka. Kai baya. Na ki kai baya dai. Wannan cakwalkwalina ne. Cakwalkwalin mu dai. Ka bar nan jaki. Sai dai kai ka bar nan. Jaki mai taurin kai. Wawwa nan bauta rami. Shikenan. Kai da wannan gurin ai ban gama da kai ba tukunna. To ni dai na gama da kai. Ina kaga kai matsala ka kula rayuwarka ni. To amma ka sani yanzu ta zage wata kaina. Saboda haka ka rufa min baki ka mai da hankali. San baka min kirki. Ka zage ni kuma baka ganin kowane alheri da nake maka. Kullun kai ta tuture ni kana hantara ta. Haka ne? To tunda dai baka jin daɗi na. To menene yasa ka sake biyo ni? Domin haka ake son abokai su zama masu yafiya wa juna. Haka ne? Jaki kai gaskiya. Na yafe ka. Domin cin duniyar da kamun. Ohoho! Ka kasance nan da cikin bawo ba albashe, hakan ya sa kana tsoron shaukinka. Tafi ka bani guri. Ga irin ta nan kana sake maimaitawa, kamar dai da kai Fiona, wacce ka kasance kana burge ta, karshen ta ma tana son ka. So na kuma wacce ta ce ni mummuna ne? Ta kira ni abun tsoro? Ai na saurari zancen naku. Ba fa kanka take magana ba, tana magana ne akan wani daban. Ba tana magana ne a kaina ba? To akan wa kenan take magana? Ina ba zan ce komai ba. Ba ka so ka saurare ni ba? Ko? Jaki. Ina. Shikenan kaga. Kai haƙuri. Shikenan? Kai haƙuri. Alamu sun tabbata ne babban daƙiƙin mummunan botarami ne. Za ka iya yafe mun? Dama amfanin abokai kenan ko? Haka ne. Abota? Abota.